kuɗin ga dalolin nan ranka ya daɗe kai ina kai na kuɗi suka zama tattaba ina dalas kuɗin suna cikin ranka ya daɗe ya Allah Kayinayi from the giant blockbustling house of entertainment, My Shadda Global Resources Limited. babu macuci. Da alamu fim ɗin Kayinayi na Furodusa Abubakar Mai Shadda wanda ake nuna shi a ƙaramar sallah yana so ya kafa wani babban tarihi. Kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda wanda babban furodusa ne a masana'antar Kannywood mai shirya fina-finan Hausa musamman a jihar Kano ya ƙirƙiri wani shiri mai suna Kayinayi wanda shirin ci gaba ne na shahararren fim ɗinsa da ya yi a shekarun baya mai suna Kalan Dangi. Wannan fim dai ana cakwakiya ne sosai a cikinsa da kuma nuna shahara domin ku ya tattara yawancin manyan jaruman ƙungiyar Kannywood. Wannan dalilin yasa aka kai fim ɗin wajen sinima a wannan sallar domin a gwangwaje masu kallo da shi. A wancan karan da fim ɗin Kalan Dangi ya burge masu kallo an kuma samu kuɗi sosai da shi a sinima. Wannan karan Bashir Mai Shadda ganin yadda ya nasara a wancan fim ɗin ya sa ya ƙirƙiri wannan fim mai suna Kayinayi. A wannan fim ɗin an ƙara jarumai sosai masu barkwanci da kuma wanda suka shafi harkoki na soyayya a cikin fim ɗin, wanda wannan fim na Kayinayi ya ƙunshi Ali Nuhu da Sani Danja a fim ɗaya, wanda kuma an jima ba a gansu sun fito a fim tare ba. Furodusan wannan shiri wato Bashir Mai Shadda ya bayyana sanarwar cewa za su nuna wannan fim a ƙaramar sallah na 2021 bayan kammala azumin Ramadan, wanda yanzu haka an kai kwana biyu da fara nuna wannan shiri. Abubakar Bashir Mai Shadda dai ya gayyaci manyan jarumai domin tallata wannan shiri da kuma sauraron masu kallo su zo su kalla, wanda ya ce duk wanda ya zo ya kalli wannan fim ɗin insha Allahu ba zai ce ya yi asarar kuɗinsa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya maka da fina-finan Hausa, mai da ku sani har yanzu dai muna nuna nan ga wurtaccen fim din namu mai suna Kayinayi a Film House Cinema dake Ado Bayar Mall a cikin Shoprite. Yau ma kamar kullum ku kasance tare da Adam Izango, Yakub Muhammad, Sani Musa Danja da ma sauran jaruman da suka fito a cikin wannan fim din a Film House Cinema dake Ado Bayar Mall a cikin Shoprite domin kallon wannan ga wurtaccen fim din wanda yake ta samun tururuwan makallata fina-finan Hausa, yake ta samun yabo daga makallata fina-finan Hausa. Kusance tare da mu daga yau har tsawon sati 3 domin ci gaba da kallon wannan gawurtaccen fim mai suna Kayinayi. Naku a koda yaushe Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan na so ne amfani da wannan damar wajen yi wa daukaci da kuma ilahirin masoya na barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya sa mun yi ibada karbabbiya. Na ashe na gode yauwa. Abubakar Bashir Mai Shadda shine furodusa ɗaya a Kannywood wanda duk yawanci fim ɗin da ya yi sai ya samu nasara da shi a sinima. Domin ku a yanzu Abubakar Bashir Mai Shadda ɗin har an raɗa masa suna da suna King of Box Office, wanda yana nufin shine wato ya fi kawo kuɗi da fina-finai a sinima. Sai dai akwai fim ɗin wanda ya zarce na Abubakar Bashir Mai Shadda wanda a bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu kawo muku shi.